Kai ba dan gidan Badaru bane? Ni wallahi Allah ya kiyaye. Allah ya taka zurfi. Allah ya Mun kai bako ne na kalla. Bako ne yanzu shigowa na. Daga wani gari ka zo haka? Daga Yaman na zo. Daga Yemen? Yemen. Zo. Bako me ka zo mana da shi? Wallahi na zo ne daga Yaman, na dawo da wani dan abu ne hotel. Mene wannan ka zo mana da shi? Bude mana. Ya sai haka sai ka bude mu gani. Me ka zo mana da shi haka kawai ka zo da jaka ka ce bude. Ina da izinin budewa ne? Ka bude, ni na baka izini, bude mu gani me a ciki. Bude mu gani me a ciki. Ka zo mana da shi me a shi. Me yake wayewa kuma ta gudu? Kai ma cewa banza igiya ya gani fa. Ko kuɗin ma bai sa ido ya gani. Igiya da wannan ma ya gani.